Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu na dandalin YouTube. Barka da zuwa shirinmu na musamman daga I Stand High Foundation, inda muke ƙarfafa al'adu na gado na ƙasarmu ta Arewa da Afirka baki ɗaya. Wannan shirin ya haɗo muku tambayoyi na gasa masu ƙayatarwa da kuma ilmantarwa. Kafin mu ci gaba, ku tabbatar da kun yi subscribe ga tasharmu, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment da kuma share domin wasu ma su amfana. Za mu gabatar muku da tambayoyinmu, kowace tambaya za a nuna muku ita na sakan 30, sannan kuma za a nuna muku ansarta na sakan 30. Wannan tsarin mun ƙirƙiro shi ne don kama masu maguɗi da kuma waɗanda za su yi cuta. Duk wanda ya yi cuta ko da kuwa ya amsa tambayoyin, to ba za mu ba shi wannan kyaututtukan ba, don haka a kiyaye. Abubuwan da za a ci a cikin wannan gasar sun haɗa da wayoyin zamani kamar Samsung, Oppo, Tecno, Itel, kaya masu kyau, kuɗi har na dukan kuɗi har 80,000, laptops da wasu kyaututtuka masu daraja sosai. Domin shiga wannan gasar ta musamman, za ka biya naira 250 wacce ta subscription ce.